بسم الله الرحمن الرحيم فدبر من wannan makon ta tayi magana ne akan sunnar annabi mai girma da matsayin ta wurin samar da shari'a godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa ma atakumur rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allah shadidul iqab ma'ana duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yazo muku da shi to ku rike shi da kyau abinda kuma ya hana ku to ku hanu ku ji tsoron Allah lalle Allah mai tsananin ukuba ne na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa wanda a cikin hadisi yake cewa lalle na bar abubuwa guda biyu waɗanda idan kun yi riko da su ba za ku taɓa facewa ba har abada littafin Allah da sunnan annabin sa ya Allah kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanninsa domin su shiryata da mutane su rike hannunsu daga duhu zuwa haske su sanya su a hanyoyin tsira da kuma samun babban rabo su tsiratar da su daga hanyoyin halaka Allah madaukakin sarki yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist ma'ana lalle mun aiko da manzanni da bayyanannan da bayani ingantacce mun maka saukar da littattafai a tare da su da kuma ma'auni na adalci domin su tsaya da adalci tsakanin mutane sai Allah madaukakin sarki ya karishe wannan sakon da shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi din dama kamar yadda Allah ya bayyana yazo ne a matsayin shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira ma'ana yazo ne a matsayin mai shaida mai kuma albishir mai gargadi sannan mai kira zuwa ga Allah da iznin Allah sannan kuma shi din haske ne mai haskakawa yazo da sako na karshe sakon da yake wato ya game dukkan zamani da dukkan lokaci Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan littafi alqur'ani a tare da shi littafin da ya zama mu'jiza kuma babu wani bata da ka iya gegansa ta kowane hanya sannan Allah subhanahu wata'ala ya ma annabi wahayi da sunna domin ta bayyana abinda qur'ani ya kunsa ta yi sharhi da karin haske akai dan haka ne Allah madaukakin sarki ya tsarkake annabi da abubuwan da yake fadi a inda yake cewa wa ma yantuqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ana annabi sallallahu alaihi wa sallama san baya magana akan san zuciya duk abin da yake fitowa daga bakin sa to wahayi ne haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun ma'ana mun saukar maka da alqur'ani domin ka bayyana ma mutane abubuwan da aka saukar musu ko sa yi tunani mai amfani haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi yana cewa ku fa sani an bani alqur'ani a tare da alqur'anin ma akwai wani abu mai kama da shi duk wanda yake lura da ayoyi da kuma yanda Allah subhanahu wata'ala yake bayar da umurni zai ga cewa Allah ya gwama tsakanin umurninsa da kuma alwanin annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a wurare da dama a cikin alqur'ani alal misali Allah yana cewa يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم معناه يا ku wadanda kuka yi imani ku amsa kiran Allah da manzon Allah a duk lokacin da suka kira ku zuwa ga abinda zai samar muku da rayuwa mai kyau haka ma Allah ya gwama tsakanin yardansa da yardan annabinsa sallallahu alaihi wa sallama Allah yana cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin ana Allah da manzansa su ne suka fi cancanta su yarda da su indai har su mu'minai ne na gaskiya haka ma Allah madaukakin sarki ya gwama biyayyansa da biyayyan annabinsa sallallahu alaihi wa sallam a inda yake cewa man yuti ar-rasul faqad ata Allah ana duk wanda yayi ma annabi sallallahu alaihi wa sallam biyayya to kuwa lalle Allah madaukakin sarki ne yayi ma biyayya haka ma Allah ya sanya sabbi dalilin yin wannan biyayyan ya zama wani dalili na samun rahama yana cewa wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun ma'ana ku yi ma Allah da manzon sa biyayya ko za ku sami babban rabo
haka ma mai girma da daukaka yana cewa a wani gurin wa'ati'ur rasula la'allakum turhamun, ma'ana ku yi annabi sallallahu alaihi wa sallama biyayya domin ku samu babban rabo ko kuma ai muku rahama. Babu shakka bin ma annabi sallallahu alaihi wa sallama biyayya yana tabbata ne da bin sunnarsa, saboda haka ne ma Allah madaukakin sarki yake cewa annabin قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. معنى كغير مسو إن دي حد غسكيني كنا سان الله مدوك كنسر كي توكو بيني إذن كو كي حكا تاكي الله مدوك كنسر كي ذي سوكو يكما غافر تاموكو ذنوبانكو الله للي مي يوان غافر دي رحماني. معنى من الأمة دا مرسانا يفكهون تسنها دعا كان چوا hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sarki sunna ce wato hujja ce a cikin shari'a, shine madogara na biyu bayan littafin Allah mai dauki mai girma da daukaka. Allah yana cewa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, ma'ana Allah madaukakin sarki ya saukar maka da littafi da hikima wanda malamai suka ce shine sunna, sannan ya sanar da kai abinda baka sani ba. Dama dai can falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka mai girma ne. A wani gurin kuma yana faɗi wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmati inna Allaha kana latifan khabira, ma'ana yana gaya matan annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ku tuna abubuwan da ake karantawa na ayoyin Allah da kuma sunna wato hikima a cikin ɗakunanku. Lallai Allah mai yawan tausayi ne kuma mai cikakken masaniya akan komai. Dan haka sunna na annabi sallallahu alaihi wa sallama idan aka faɗi ya haɗe maganganunsa sallallahu alaihi wa sallam da abubuwan da ya aikata da kuma abubuwan da ya tabbatar. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, ma'ana tabbas akwai abin koyi a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama mai kyau da ya kamata ku dauka. Wannan kuwa wanda zai koyi da annabi a cikin al'amuran rayuwarsa shine wanda ya zamana yana kaunan Allah kuma yana kwadayin samun tsira a lahira, sannan ya kasance mai ambaton Allah da yawa. Wannan koyin ya kame dukkan bangarorin rayuwa na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Arwaito hadisi daga Abdullah ibn Amr Allah ya kara yarda da su ya ce na kasance ina rubuta duk abin da naji daga annabi sallallahu alaihi wa sallama manufa ina so in haddace. Sai Quraishawa suka ce mun a'a ka bari, suka ce tayaya za ka rinka ka rubuta duk abin da kaji daga annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma annabi yana yin magana a yanayi na yarda da kuma na yanayi na fushi. Yace sai na daina, sannan daga baya na fadawa annabi sallallahu alaihi wa sallama abinda ya gudana. Sai ya nuni da hannunsa zuwa ga bakinsa yace masa ka rubuta na rantsa da wanda ubangiji wanda rayuwata take hannunsa babu abinda yake fitowa daga nan sai gaskiya, yana nufin babu abinda yake fitowa daga bakinsa sai gaskiya. Dan haka alqur'ani mai girma shine asali na shari'a na farko, shi kuma ita kuma sunna ta annabi sallallahu alaihi wa sallama wato hadisai su ne asali na biyu ko kuma madogara na biyu. Dan haka hadisi ya zo ne domin ya sharhi ya karin haske da bayyana abin da yake cikin alqur'ani wanda Allah madaukakin sarki ya saukar. Dan haka ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zamo shi ne yafi kowa sanin menene Allah yake nufi da wannan littafin, kuma hukuncinsa duka abubuwan da ya zartar hukunci ne na Allah. Dan haka ne Allah madaukakin sarki ya nuni a cikin alqur'ani da cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, ma'ana babu shakka ba mu'mini ne ba kuma ba mu'mina ne ba duk mutumin da Allah madaukakin sarki da manzansa za su sartar da wani abu ya zamana shi kuma wai yana da zabi a cikin al'amarin. Haka ma Allah yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, ma'ana na rantsa da ubangijinka ba za su taba yin imani ba har sai sun saka ka zama mai hukunci a tsakanin su cikin abin da ya gudana tsakanin su, sannan kuma ya zama da ba su da wata damuwa akan hukuncin da kai su sallama sosai. Haka ma Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa dole ne a nisanci saba ma annabi
Allah ya dace wa falyahdhar alladhina yuhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ma'ana masu saba ma al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama to su yi a hirdin su su nisancaka saboda gudun kada wata fitina ko kuma wani azaba mai radadi ya same su. Dan haka sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo ne domin ta bayyana dalla dalla na abinda alqur'ani yazo da shi. Dan haka alqur'ani yazo da umurnin da ayi sallah ayi zakka. Amma sai sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta zo ta bayyana komai. Annabi yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ma'ana ku yi mun sallah kamar yanda kuka ga ina yi. Da haka saboda ayyukan da ya gabatar sai ya nuna ya sallah take. Haka ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana sallah da cewa idan ka tsaya to kai kabbara, sannan ka karanta abin da ya samu a cikin alqur'ani, sannan ka yi ruku'i, bayan ka nutsu a ruku'i sannan ka dago, sannan ka tsaya a tsaye ka daidaitu, sannan ka yi sujjada shi ma bayan ka samu nutsuwa a sujjada, sannan ka dago ka samu ka daidaitu cikin nutsuwa a zaune, sannan ka yi haka a dukkan sauran sallanka. Haka ake yin sallah. A wurin abin da ya shafi zakka ma sunna ce ta zo ta bayyana mana wato nisabi na zakka. Haka ma a hajji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya bayyana mana yake ce khuzu anni manasikakum, ma'ana ku duki ibadan ku, ku dauki ibada ku koyi da ni a cikin abubuwan da nake yi. Lokacin da wani mutum ya zo wato wurin sayyidina Amr ibn Husayn, Allah ya kara yarda da shi, yake cewa wasu hadisai ne haka kuke yawan kawowa kun kuma bar mana Qur'ani? Sai ya ce masa, to ya kake gani da a ce kai da abokanka za ku haɗu ku zo min, ta ina ne alqur'ani ya karantar da cewa sallar azhar raka'an sa kaza ne, sallar la'asar ma raka'an ta kaza ne, lokacin yin sallar lokacin kaza ne, sallar magriba kaza ne, tsayawa a arfa da ramil jamrat duk gashi kaza kaza ne, ko za ku iya faɗa min? Babu shakka sunna ce ta zo ta bayyana mana waɗannan rukunan gaba ɗaya da duk abubuwan da suka kunsa. Haka ya sunna ta zo ta kuma ya kayyade abubuwa da dama waɗanda alqur'ani ya itlaƙin su kama abinda ya shafi wasici. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa a duk da cewa wasici shari'a ce ta tabbatar, amma ba a yin wasici ga wanda yake zai iya cin gado. A rawaito hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya gaishe da ni a lokacin da ba ni da lafiya a garin Makka. Da ya zo sai nake ce mishi, ya manzan Allah, ina da dukiya kuma ka zan iya bayar da dukiya na wasiya gaba daya? Sai Annabi ya ce a'a. Sai ya ce to zan raba biyu in yi wasiya da rabi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a. Sai ya ce to zan raba uku? Sai Annabi ya ce kashi uku, ai ko kashi uku yana da yawa. Shi fa al'amarin ka bar magadanka cikin wadata yafi ka bar su cikin talauci suna zuwa suna roƙon mutane. Da haka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta bayyana mana cewa babu shakka sulusi ne kawai mai ga mamaci zai iya yin amfani da dukiyansa a matsayin wasiya, kamar yadda kuma babu wasici ga mutumin da yake gado. Duk sunna ce ta zo ta bayyana mana waɗannan abubuwan. Haka ma abinda ya shafi haɗa aure, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ba a auren mace tare da wato innanta a lokaci ɗaya, ko kuma gwaggwanta ƴar uwan baba kenan, ma'ana ka aure su su biyu su zama suna ƙarƙashin ikonka, to sunna ce ta haramta wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana mu da ku, ya kuma sanya mu cikin amintattu. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah kai masa salati da aminci da albarka, shi da alayansa baki ɗaya da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Ya'yan uwana musulmai, a daidai lokacin da muke ƙarfafa muhimmancin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kasancewanta hujja a cikin shari'a, a daidai wannan lokacin dole ne mu bambance tsakanin sunnoni na ibada da kuma wato abin da ya shafi na ayyukan da suka shafi al'ada. Sunnonin ibada suna da yanda suke bata canzawa, amma sunnonin da suke da al'ada suna canzawa daga zamani da wuri da daidai da al'adun mutane.
kamande abubuwan da suka shafi tufafi da hanyoyin wato sufuri na zirga zirga da kuma dukkan abubuwan da suke komawa zuwa ga al'adun mutane to kowanne zamani yana da al'adunsa da suke tattare da shi haka kuma kowanne hankali yana da abin da yake dauka na yin amfani da shi a daidai zamani da daidai lokaci dan haka babu shakka irin waɗannan al'adu waɗanda suka shafi al'adu ne na rayuwa to ana samun canji canjin da ka samu a ciki shine zai daidai da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama ba daidai bane ka koma ka ce dole ne zamu rinka komawa zuwa ga abubuwan da suka yi na al'ada na shewa to a sanya tufafi ko kuma na abin da ya shafi abin hawa ko makamantansu babu shakka irin waɗannan abubuwa abu ne da ya kamata mu nisanci wato irin wannan fahimta wacce ke komawa da mutane baya hakanan kuma masu tallata addini suna cin abincinsu da addini masu kuma lalata al'amuran da ya shafi wato duk abubuwan da ya shafi sunna annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin makiya sunna na gaskiya babu shakka ya zama wajibi mu yi aiki domin samar da ingantaccen rayuwa mu nisanci duk wani abu wanda zai kai mu zuwa ga zubar da jini da sunan addini mutane ne waɗannan waɗanda suke haka mutane ne da suke ganin cewa wai suna zaton ayyukansu aiki ne mai kyau kuma addini ba ruwan shi da su domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi da yake cewa lallai masu wato bin kokkofi sun halaka ya faɗi haka har sau uku a ruwaito da hadisi daga sayyidina Umar ibn Khattab Allah ya ƙara yarda da shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babban abin da nake tsoro ma al'umma na shine munafiki wanda yake ya san a zuciyar shi ya boye kafirci amma baki ya boye ya bayyana ilimi sannan kuma akwai mutanen da ba su yi amfani da ilimi ko kuma sun yi karatu yanda ya kamata ba su ma suna zamowa kutunguila suna zamowa cikas ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam dama annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa lallai Allah madaukakin sarki ba wai zai zare ilimi daga cikin zukatan bayi bane a zai zare ilimi ne ta hanyar karɓar rayuwar malamai ya kwato ya karɓi rayukansu sannan ya zama na babu wanda ya saura sai jahilai mutane kuma su rike su suna tambayansu su so su rinka ba da fatawa da abin da ba su sani ba sun ɓace kuma su ɓatar da haka sunna annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta da alaƙa da waɗanda suke kauce ma duk samaha na kuma wasaɗiyar musulunci da manhajinsa don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana sunnarsa mai girma da daraja akan cewa sunna ce da take ɗauke da rahama wacce take ɗauke da siffan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin saboda haka muna kira da a yi mai ƙoƙari a lura da cewa sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama suna tabbatar da manufa ne na shari'a suna kuma aiki ne wurin kaiwa zuwa ga ci gaba kada kuma mu tsaya a inda aka tsaya a baya dole ne a yi ƙoƙari wurin samar da tajdidi akan abubuwa da suke sababbi waɗanda suke buƙatar samun hukuncin Allah maɗaukakin sarki Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ma al'umma cewa a duk bayan wasu shekaru ɗari Allah zai aiko da wanda zai jaddada wa al'umma al'amarin addininta ya Allah ubangiji muna roƙonka ka datar da mu zuwa ga fahimtar littafin ka mai girma da sunna annabinka sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ka sanar da mu abinda zai amfane mu ka kuma amfanar da mu da abinda ka sanar da mu ka kiyaye mana ƙasar mu da sauran ƙasashen duniya baki daya muna roƙonka kai salati da tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh